da karɓa kuɗin wuta ya zo zai zo ya sallama ma ba ruwan shi da ya ka sha wuta ko baka sha ba, shi dai kuɗin shi zai kawo ma bil kawai ka bashi kuɗi, amma bai lissafi da a wannan watan an sha wuta ko ba sha wuta ba, shi dai kuɗin shi kawai sani. In ka mai magana sai ce shi ba ruwan shi, ai shi kamfani ya sa shi. Kusan dai abin da zaka ji jama'a na kuka da shi kenan, neman su biya kuɗin wutar da ba su sha ba, da za a iya cewa hakan ya zama wata al'adar ma'aikatar rarraba wutar lantarkin Najeriya. A wannan lokacin da ake fama da matsalar ƙarancin wutar, wadda kuma a wannan lokacin ne aka fi matuƙar buƙatar ta. Lamarin ya tilasta ma ɗimbin mutane kwana a cikin zafi da duhu, yayin da masu sana'o'in hannu da suka dogara da wutar lantarki kacokam ke ci gaba da kokawa. Muhammad Khalil shine mai kamfanin walda na Bin Khalil Metal Work Construction a cikin garin Katsina. Gaskiya muna samun matsalar wuta. Na farko dai muna samun matsala ta fannin rashin karfin wuta. Za a maido ta gashi ba ta da karfi, babu yanda za a yi mana aiki. Ka san mu masu aikin walda muna buƙatar wuta mai karfi yanda za ta tada injin walda ya aiki. To sai ya kasance wani lokacin wutar ba ta da ƙarfi har sai ka nemi ka haɗa two-phase, in kuma ka haɗa two-phase za ta yi ma injin kayawa ta ƙona shi. Sannan na biyu sai matsalar rashin ba da wutai cikin wadataccen lokaci. Lawal Ɗahiru na sayar da kayan sanyi ne da ke buƙatar wuta don su yi sanyi ya saida ma masu saye. Ya ce abin babu daɗi yanzu ga sana'ar su ta sai da kayan sanyi. Yanzu dai gaskiya kam ba daɗi, maganar wuta yanzu gaskiya ba daɗi. Wani lokaci za a ba mu wuta kamar jiya ba laihi mun dan samu sauki, amma daga jiya har yau kuma babu. Za mu kwana 2-3 bai wuce mu samu wuta awa 2 ba. Muna iya tun da safe ana iya kawo ta awa 1 a ɗauke sai kuma gobe. Yanzu haka ban da komai mai sanyi, kuma wata zai zo za ka biya bil ɗin yadda kake biyan shi ba za a ɗaga ma ba. Ko yau ɗan nefa ya zo nan waje na ma ya ce in bashi ruwa, shi da kan shi ya ce ya san dai ba mai sanyi in bashi haka nan. Inusa Ibrahim wani mai sai da kayan sanyi ne shi ma, kuma ya ce tilasta sa suka koma sayan kankara don sanya kayan sanyi da suke saidawa kwastomominsu. Cinikin kayan sanyi da muke yanzu gaskiya ya ragu sosai bisa gara, ko haɗa ma ba a yi dalilin rashin wutan nefan nan. Yanzu abin da muke yi sai dai mu so kankara ko ta 500 haka 200 sai mu dan jeho a cikin firij. Abin da ɗan ya sanyi wanda zai iya saya ya saya, wanda bai iya saya kuma ya bamu da shi. Wani lokacin kuma ruwan sanyi kawai za mu sau cikin unguwa mu zo mu zuba a cikin firij ɗin. To ko yaya magidanta ke ji da rashin wutar lantarkin a lokacin da suke cikin gidajensu? Sirajan Musa ya ce haƙuri kawai suke idan babu yadda za su yi. Inda wuta gaskiya ana samun sauƙin rayuwa sosai, saboda za ka ji fanka, dan wani hidimar gida na rayuwa, sanwa da sauransu za ka yi da wuta, amma saboda dalilin rashin wuta kai kanka wani abin dole kake yi ba tare da kaso ba, saboda akwai abubuwan da yawa inda wuta za ka samu sauƙin rayuwarka, amma saboda ba wuta wani abin hakan kake dannewa, saboda rayuwa ya zama komai ya zama sai haƙuri. To sai dai a wata sanarwa da kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kano Kedco mai kula da jihohin Katsina da Kano da Jigawa ya fitar a satin da ya gabata, ya baiwa kwastomomin shi haƙuri akan karancin wutar lantarkin da yake baiwa jama'a, wanda ya ce ya samo asali ne a sabili da karancin wutar da su ma suke samu daga babbar tashar rarraba wutar lantarki ta ƙasa. Kamfanin na Kedco ya ce a madadin megawatt 280 da yake samu a da na wutar lantarkin, yanzu megawatt 140 kaɗai yake samu, wanda ya ce ba ta isa ya rarraba ma kwastomomin shi yadda ya kamata. Abubakar Salihu ɗan tsuntsu, Alfijir TV.